manzo Allah ya gaya wa sahabi ya abu, ko dai manzo Allah ya aikata abu ya ce sahabi ya aikata, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabi yayi abu yayi shiru. An gane? Hadisi 756 haddathana Muhammad bin Mahbub haddathana Hafs bin Ghiyath an Abdurrahman bin Ishaq an Ziyad ibn Zaid an Abi Juhaifa anna Ali radiyallahu anhu qala sayyidina Ali bin Abi Talib wata yaya ne ce mina sunna na daga cikin karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wad'ul kaffi alal kaffi, a daura tafi akan tafi. Na daga cikin sunnar manzon Allah in za a yi sallah a daura tafi akan tafi fi salati cikin sallah ta hata surrati karkashin cibiya. Wannan hadisin na da rauni. Duk galibi ruwayan da suka yi magana akan ajiye hannu a ƙasan cibiya hadisan ba su inganta ba galibinsu. Duk da wasu malamai sun hada hadisan wannan na da rauni, wancan na da rauni, wancan na da rauni, sai suka ce sukan yi zamantowa hasanul li ghairihi. An gane? To amma dai a hadisan a matakin sa ɗaiɗaikun su, duk hadisin da kaji an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sai yana sallah ɗaura hannun shi a ƙasan cibiyarsa ko akan cibiyarsa, wannan hadisan ba su inganta ba. An fahimce ni? Wannan na daga ciki. Da haka akan karkashin cibiya bai inganta ba, hadisan ba su inganta ba. Allah ya sa mun gane. Hadisi 757 hadathana Muhammad bin Qudama yani ibn A'yan ana bi Badr ana bi Talut Abdussalam an ibn Jurayj ad-Dabbi ana bihi qala ra'aytu Aliyan ya Jurayj ad-Dabbi yake cewa ya ga sayyidina Ali bin Abi Talib yumsiku shimalahu bi yaminihi, yana rike hagunsa da damansa, ala rusaghi fawqa surati, ya daura akan mararraban hannu akan cibiyarsa. Wannan hadisi shi ma bai inganta ba. Kenan haka sayyidina Ali zai dauki damansa ya daura akan hagunsa sai ya rike a rusagh, muka ce shine mararraban nan tafin hannu da tsintsiyar hannu nan, sai ya daura akan cibiyarsa haka. Yace haka sayyidina Ali bin Abi Talib yake yi. Wannan hadisin bai inganta ba. Qala Abu Dawud, Imam Abu Dawud yake cewa warwiya an Sa'id bin Jubair fawqa surra, arwayo cewa Sa'id bin Jubair shi ma yana daura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, ya daura akan cibi. Qala Abu Mijlas shi kuma yace tahta surrati. Dan Mas'udu arwayo ne yana yi ibn Jubair kai sai ibn Jubair arwayatun ya daura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu ya sa karkashin cibiyarsa. Warwi an Abi Huraira arwayatu still daga Abi Huraira shi ya daura hannunsa na dama akan hannunsa na hagu ya ajiye kasan cibinsa, walaysa bil qawiyyi, amma ya ce wannan ruwaya ita ma bata inganta ba. Duk ruwayin da za ku ji mun faɗi magana akan daura hannu akan cibiya, a kasan cibiya, kan cibiya, kasan cibiya, za ku samu duk muna cewa ba su inganta ba. An gane? رواية حديث 758 حدثنا مسدد حدثنا عبد الواحد بن زياد عن عبد الرحمن بن إسحاق الكوفي عن سيار أبي الحكم عن أبي وائل قال أبو هريرة أبو وائل يقول أبو هريرة رضي الله عنه يأتي أخذ الأكف على الأكف في الصلاة تحت السرة. أبو هريرة يقول ريكي هنو ريكي تابي أكن تابي a cikin sallah karkashin cibiya, haka ake sallah. Wannan ruwaya ma bai inganta ba. Abu da kici idan za ka yi sallah ana so akhdhul akaffi, ka dauki tafinka alal akaffi, ka daura akan tafinka, kenan nan tafin hannunka na ciki na dama sai ka daura a bayan tafin hannunka na hagu, kai haka kenan, ba a rusak ba. Da zan yi magana akan rusak, nan kuma yace a tafi akan tafi, nan tafin dama cikin sa ka rufe bayan tafin hagu sai kai haka, sai ka daura yace ta hata surra karkashin cibiyarka haka. Qala Abu Dawud, Nabi Dawud yake cewa samitu Ahmad bin Hanbal yudhaifu Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi, yace naji Imam Ahmad bin Hanbal yana raunanar da Abdurrahman bin Ishaq al-Kufi saboda mutum ne mai damuwa a ruwayarsa, da haka shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Hadisi 759 haddathana Abu Tauba haddathana al-Haytham يعني ابن حميد عن ثور عن سليمان بن موسى عن طاووس قال طاووس yake cewa kana rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yadahu al-yumna ala yadahu al-yusra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daura hannunsa na dama
akan hannunsa na hagu thumma yashuddu bainahuma annabi sai ya tamke tsakanin daman da hagu kenan sai ya rike hannunsa na hagu ya damke hannunsa na dama ya damke hannunsa na hagu ala sadrihi akan kirjinsa wa huwa fi salati alhali annabi na cikin sallah. wannan ruwa ta ce inganta amma duk maganan cibiya kasan cibiya saman cibiya kan cibiya duk basu inganta ba. amma wannan ruwayar annabi sallallahu alaihi wasallam zai dauki hannunsa na dama ya rufe bayan hannunsa na hagu ya daura akan kirjinsa sai ya rike haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. an gane da haka malamai sun bada waibar idan kana so za ka yi haka yadda muka karanta ruwayar dan Dawus yanzu anan haka ka daura akan kirji nan kirjinka ka daura akan kirji. in kana so kuma za ka akwai Allah rasagai wasa'i manzo Allah yakan raba nan dinsa da nan dinsa tsakiyar na annabi sai haka sai daura akan kirjinsa. an gane amma kuma fa malamai suna cewa ba daidai bane fa ka goni ya daura abun anan a kusa da annahar. an gane aqdawul musallin Salahuddin Sa'idi yake cewa ba daidai bane baya so zo kusa da wuya ba su zo kusa da wuya ana so ya zama akan kirjinka. har ma wasu malamai suna ga idan za ka rufe ana so ka rufe kan zuciyarka ne. zuciya tana hannun hagunan to nan samanta ana so ka rufe. an gane suke cewa hikimar shine shedan yana shiga cikin zuciyar mutum ne ya dinga sa masa waswasi cikin sallah. idan ka dauki hannunka ka rufe wajen kaman ka toshe shedan kofar da zai shiga cikin zuciyarka ya sa ka waswasi ne a cikin sallah. an gane yanzu rufe wadda na yi haka to na toshe shedan duk wata kofa da zai samu daman shiga cikin zuciyata ballantana ya samu waswasi da kokonto da rikita a cikin sallata. kofofin duka na riga na rufe. an fahimce ni. sannan wani malami na cewa na daga cikin zinatus sala kawa da ado da kwalliyar sallah yace shine ka dauki hannunka ka daura a kirji idan za ka yi kabbara ka daga hannunka. an gane ai yana daga cikin ado da kwalliyar sallah. wani malami cewa yana daga cikin samu kushu'i da nutsuwa a sallah shine zama idan za ka yi sallah ka tattara hannayenka waje guda. yace duk wanda yake sallah hannun shi a ƙasa yace sai ka ga rashin nutsuwar shi sai ta fiye akan wanda ya dauki hannun shi ya damke akan kirjinsa. ya fi samun nutsuwa da kushu'i cikin sallarsa dan ya tattara dukkan jikinsa ya rike shi a waje guda. abin da zai sa hannun shi ko yansu dinga yin motsi ko suna masa wani abu haka duk ya riga ya rike waje guda kuma zai tattara zuciyar shi waje guda ne. Allah ya sa mun gane. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna ma shall anbiya'i yace mu taron annabawa an umarce mu idan zamu yi sallah mu dinga daura hannayen mu akan kirazan mu. da haka kinan ba wai sunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bane shi kadai, sunar dukkan annabawa ya daura hannun dama akan hannun hagu a rufe kirji da shi. an fahimce ni. babi na 121 babu ma yustaftahu bihi salatu min ad-du'a'i. babin addu'o'in da ake bude sallah da su. hadisi 760 haddathana ubaydullah ibn mu'adh haddathana abi haddathana abdul aziz bin abi salama an ammihi al-majishun ibn abi salama an abdurrahman al-a'raj an ubaydillah bin abi rafi an ali ibn abi talib. sayyidina ali ibn abi talib yake cewa qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati idan manzo Allah ya tashi zai yi sallah kabbara sai muga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbara zai daga hannunsa yayi kabbara ya faɗi kuma Allahu akbar thumma qala yace bayan annabi yayi wannan sai naji annabi ya ce ba karatu zai fara ba sai naji manzon Allah ya ce wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin allahumma antal maliku la ilaha illa anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsanil akhlaqi لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عن سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك.
idan manzo Allah zai fara sallah daga cikin dawul istifta shine wannan manzo Allah zai ce wajjahtu wajhiya Allah na fiskantar da fuskata lillazi fatara as-samawati ga wanda ya kage halittar sammai da kasai ba tare da ya ga wani ya taba yin irin su ba dan ba ma wanda isa yin wal arda kuma da ya kage halittar kasai ba tare da ya ga wani ya taba yin ba dan dama ba wanda ma isa yin hanifan ina mai miƙa wuya cikakken miƙa wuya ga Allah wa ma ana minal mushrikin ni ban zan cikin masu Allah tarayya da komai ba inna salati manzala sai ce lalle sallar da nake yi wa nusuki da soke raƙumai da yanka da nake yi wa mahyaya da rayuwata wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin tana ga Allah ubangijin dukkan talikai tana ga Allah mai renin dukkan talikai la sharika la Allah fa shi ɗaya ne ba shi da abokin tarayya wa bidhalika umirtu mazala ya ce da wannan abin da na faɗa na jinjina ga Allah aka umarce ni wa ana awwalul muslimin kuma na shi ne farkon musulmai a cikin wannan al'ummar ai gabanin mazala ko annabawa da yawa ko annabawa da yawa to amma a wannan al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam shi farkon musulmi Allahumma mazala sai ce ya Allah antal maliku Allah kai ne cikakken sarki la ilaha illa anta ba ka da abu babu wani abota bisa dacewa da cancanta sai kai kadai anta rabbi Allah kai ne mai rainona wa ana abduka Allah ni kuma bawanka ne zalamtu nafsi Allah na zalunci kaina wa ataraftu bi dhanbi Allah na yadda na itirafi na yadda cewa ni fa mai zunubi ne na mi kauya na sallama ni mai zunubi ne faghfirli Allah ka gafarta min zunubi dukkan zunubaina jami'an gaba ɗayan su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yafe masa inna fatahna laka fathan mubina da yafe laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara to ya kuma manzo Allah yake ta magana Allah ya gafarta min zuwa taraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi ya duk wannan suka zo malamai suka ce a malaman ahlus sunna da suke ganin yana iya yiwuwa a samu as-sagair daga annabawa as-sagair suka ce to su ake nufi anan wanda suke da aqidar cewa a'a annabawa ma'asumai ne ba su yin sagair ma suka ce annabi na yi ne a babu ta'alim dan mu ya koyar da mu ba wai dan annabin na da buƙatar ita addu'a da kuma a gafara zunubin ba a'a manzala yana karantar da mu wasu suka ce a tawadu lillah manzala yana yi ne dan tawali'u ma Allah ko da ba mai laifi bane tunda Allah ake magana annabi yana cewa shi mai laifi ne dan akwai abubuwan da wanda Allah zai so yayi na ibada ba zai iya su ba da haka yana daukan wannan a matsayin wani abu na kamar laifi yanzu misali kaman maganar da muka yi a baya cewa manzala idan ya shiga ban daki ya fito yana cewa gufranaka Allah ka gafarta min wani laifi yayi amma dan wannan tsaikon da manzala ya tsugunna ya biya bukata bai samu daman ya ambaci Allah ba ya dauki wannan a matsayin laifi sai ya ce Allah gafarta min ai ba laifi bane ko kun gane karatun to shine ma yake cewa Allah innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allah lalle tabbas yadda al'amarin yake ba mai gafarta zunuban bawa sai kai kadai wahadini Allah ka shiryar da ni li ahsanil akhlaqi bisa kyawawan dabi'u da halaye la yahdi li ahsaniha illa anta ba wanda isi shiryar da bawa zuwa ga dabi'u kyawawa sai kai kadai ya Allah wasrif anni sayi'aha Allah ka kawar da ni daga munanan dabi'u da halaye Allah ka kawar da mu la yasrif sayi'aha illa anta ba wanda ya sai kawar da bawa daga munanan dabi'u da halaye sai kai ya Allah saboda manzo Allah yake cewa dukkan zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah guda biyu qallibu ha kaifa yasha in Allah ya so ya juya haka ka zama mutumin kirki ya juya haka ka zama ba na kirki ba wannan ganin daman Allah ne Allah ya so ka zama mutumin kwarai ka zama Allah bai so ka zama na kwarai ba haka za ka rayu ba na kwaran ba Allah ka sa mutum na kwarai za mu rayu sannan sai yake cewa labbaika amsawa bisa amsawa gare ka ya Allah wa sa'adaika Allah daukaka zuwa dauka gare ka ya Allah wal khairu kulluhu fi yadayka duk wani alkhairi na hannun Allah babu wani alkhairi da zaka ce ba a hannun Allah yake ba babu shi wa sharru Allah shi kuma sharri laisa ilaika ba da gare ka yake ba wannan ababin tarbiyya ce amma ai babu wanda yake kaddara sharri sai Allah Allah ne yake kaddara sharri shi yake kaddara asara shi yake kaddara jinya shi yake kaddara kaza shi yake kaddara kaza amma ai babun shi Allah a babun darajanta Allah da mutunta shi da girmama shi Allah ba za ka kalli Allah ka ci ya jarabin da sharri ba an gane
mu muna kallon abun a babin sharri amma a abin da ubangiji yake nufata gare mu to ba sharrin bane ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kathir labar farko shine dille abin da ya same ku to hannunku ne ja muku zinubanku ne ƙaryarku ne munafircinku ne zinanku ne kaza shi ja muku in ma baka jawo kanka baka jawo to wani ya ja maka mana wata musibatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa zai yi ne laifin sai Allah ya jiho abin da ya shafe mu duka zai yi malai sai shafe mu duka muna kallo mu hana shi ba to ya ja mana matsala an gane ko kuma Allah mai sai yake ka kaddar bawa da wani abu na sharri amma wannan abin Allah ya kaddara ba dan wannan ya zo ba da abin da zai zo masa yafi wannan muni Allah yakan ya kaddara ma yanzu ka tashi da ciwon ciki sai hana ka fita wal Allah da ka fita ciwon cikin nan bai same ka ba da karyewa zaka yi sai ya kaddara yanzu lokacin Allah kuma ya kaddara tara abin zai faru ciwon cikin ya hana ka fita baka fita ba sai azhar da ciwon ciki ya dame ka shafi layjil ka fita da azhar da ka fita ka karyewa ne ma sauki wanda ciwon ciki yayi ya same ka ga kin Allah ya tare maka wata musibar da wata musibar ne duk wani abu da kuke gani Allah yakan jarabe to kafara ne manzo Allah ya ce babu wani abu da zai samu mu da cikin sahihain na damuwa ko kunci ko matsala ko kaza har manzo Allah ya ce kai har kaya da mutum zai taka face kafara na zanubarsa da haka mu muke gani abu a matsayin sharri amma alkhairi ne gare mu saboda soyayya ce sai Allah ya jarrabe mu da wannan ba dan Allah yana jarraban mu da matsaloli a rayuwa na kunci da damuwa da sharri ba da za mu je wa Allah da zulban mu gaba daya a zo lahira ana kis na tashin hankali amma kan ka ji lahira sai Allah ya dinga jarraban ka wannan ya same ka wannan ya same ka wannan ya same ka Allah yana yayi ma zinuban yana yayi su lokacin da zaka kusan mutuwa akwai saura da za su rage Allah sai ya jirabe ka da jinyar karshe mai tsanani wanda su kuma za su kankare zinuban ne gaba ɗaya sai ka ji Allah baka da zinubi kinan gata ne sai kake ganin mutum ya zo mutuwa sai ga yayi shi lafiya mai tsanani zinuban shi ne ake so ya zama ya rabu da su gaba ɗaya dan zai mutu sai ya ji wa Allah clean kinan gata ne jinyar Allah ka sa mu cika da imani wa idza raka'a qala idan annabi ya ruku kuma sai ya ce Allahumma ana bika Allah ni daga gare Allah ana bika wa ilaika Allah dukkan wani abu da zai samu bawa ni daga gare ka nake kuma wa ilaika Allah gare ka zan kuma kamar la haula quwwata illa billah babu wani dabara babu wani hikima da bawa zai yi sai abin da ka bashi iko da dama ya Allah tabarakta alkhairanka sun yawaita tabarak misali simin a cikin siyasa sai muslim yake cewa tabarak shine alkhairanka albarkatunka sun yawaita wa ta'alaita Allah ka daukaka astaghfiruka Allah ina neman ka lullube min zunubaina wa tubu ilaika Allah ina neman ka yafe min ina kai tuba ta zuwa gare kai Allah ka yafe min dukkan zunubaina da kurakuraina wa idza raka'a qala idan annabi ruku kuma sai mu ji ya ce Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu ka sha'alaka sam'i wa basari wa mukhi wa izami wa asabi idan manzo Allah ya ruku sai mu ji ya ce Allahumma laka raka'atu Allah gare ka nayi wannan ruku kenan na sun kuyar da bayana wa bika amantu Allah gare ka nayi cikakken imani da gaskatawa wa laka aslamtu Allah gare ka ne cikakken miƙa wuya ka sha'alaka sam'i jina ya kankantu gare ka wa basari gani na ya Allah ya kaskantu gare ka wa mukhi barguna ya kaskantu gare ka wa izami kashina ya kaskantu gare ka wa asabi jijina sun kaskantu gare ka Allah dan a ruku ai duk wannan abun kalan kwasa su kalan kwasa bargo kalan kwasa kashi kalan kwasa jijiya duk sun yi stretching da Allah ya Allah dan kai nayi ba wanda zan wa wannan sai kai wannan daga cikin hadisan da malamai suka dogara cewa ba su yaddan za a gaishe da mutum a sunkuya masa ba su yadda ba saboda duk wani da kai na karkata kashinka jijiyarka namanka barwanka zai lankwasa cu kuma Allah kadai akewa da wannan hadisin wa idza rafa'a qala idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago daga ruku'i sai ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wal ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shita min shay'in ba'du dan manzo Allah ya dago daga ruku'i sai mu ji ya ce Allah ya ji ga dukkan wanda ya masa godiya rabbana ubangijinmu walakal hamdu godiya ta tabbata gare ka mil as-samawati wannan godiyar cikin sammai wal ardi cikin kasai wa mil ma bainahuma da kuma cikin abin da ke tsakanin sammai da kasai
wa mil'a ma shi'ita min ba'd min shay'in ba'd da kuma cikin abin da ka so ma bayan abin da ke tsakanin sammai da kasai. Da wannan hadisin da yawan malamai suke cewa bayan sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta hudu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, bayan samman akwai wasu spaces da Allah ya san da su wadda bai gaya mana ba. Mun gane? Yanzu mu abin da muka sani shi idan kai sama ta ɗaya zuwa ta bakwai, al'arshi, kursiyu, haka ne? Yawwa sai kuma zatin Allah, ba wani abu da ke sama da zatin Allah. An gane? Don haka to kenan a bayan sammai da ƙasai akwai su wajaje, shi sa ne ya ce wa mil'a ma shi'ita min shay'in ba'adu, da kuma cikin wasu wajajen ko wasu ababen da ya Allah bayan sammai bayan ƙasai Allah su ma kuma godiyarka ta tabbata cikin wa'annan wajajen, kenan akwai su, inda babu amfani a faɗe su. An fahimce ni kuwa? Wai za sajada, ya nabi ya sujada kala sai ce Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladhi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsana suratahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. mazalan yi sujada sai ya ce ya Allah laka sajadtu, gare ka na sa goshi na ƙasa, wa bika amantu, Allah gare ka da kai ne cikakken imani da gaskatawa, wa laka aslamtu, Allah gare ka ne cikakken miƙa wuya, sajada wajhi, Allah goshina ya kifu a ƙasa ne lillazi khalaqahu ga wanda ya halicci shi goshin, wa sawwarahu kuma ya tsara halittarsa ya suranta shi mai kyau, fa ahsana suratahu ya kyautata wajen suranta goshin nawa, wa shaqqa sam'ahu a jikin wannan kuma ya tsaga jin goshin, jin fuskattawa, ya tsaga jin fuskattawa, wa basarahu ya tsaga ganin fuskattawa, wa tabarakallahu kuma albarkatunsa alkhairansa sun yawaita, ahsanul khaliqin, Allah shine mafi kyawun masu halitta. daga kala ganin insani fi ahsani taqwim, Allah ya ce ma shi dan adam a bisa tsari tsayuwa mafi kyau. Inda zaka juya halittar dan adam ta juya a baibai inda Allah ya yi ta, da zaka ga dan adam gaba ɗaya wallahi ba wanda ma zai kalle shi balantana ya burge shi, kai ma ba za ka kalli kanka balantana ka burge kanka. Inda yanzu a ce idan ka ta baya ne, hancinka ta sama, bakinka ta sama, in zaka ci abinci sai kai haka ka zuba, idan ka yana kallon sama, kuma gashi tafiyar ka ta haka take, idan kuma a sama, in zaka tafiya kai haka kenan kamun kai tafiya. ko muna gane karatun? Zai zama sun koyar da kan ma ya halar da kai. Duk mutumin da yake da tsarin halitta yadda ubangiji ya tsara shi, in kaga an samu juyin tsari kaɗan, sai kaga jikin ya sha wahala kan ya gane, dan ba haka Allah ya tsarawa, sai jikin ya sha wahala kan ya gane. An fahimce ni? Mutumin da ya zike da kafa sai aka yanke masa kafa, wani lokaci zai manta ya dinga tashi ya ce zai tafiya da kafar saboda yana mantawa. Wani lokaci zai dinga ji wani abu kamar jinna tahowa, sai ya zo sai ya ji ya tsaya inda aka yanke yayi ribas, saboda ubangiji ya tsara jinin akwai matakin da yake zuwa tukunna, da kafin jikin ya saba sai an kwan biyu, saboda ubangiji ya tsara abin ne a wannan tsarin Allah kuma shine asalin cikakken tsari, babu wani tawaya cikin shi kwata-kwata. Diyan da Allah ya ajiye abu, yanzu da a ce hannayenmu ba a inda Allah ya ajiye suke ba, da hannu ne a wajen kafa ce a wajen hannu, akwai bukatan ka ci abinci, matsala ta same ka shi riza. An gane? Duk wani abu daga Allah ya ajiye shi, inda a ce yanzu Allah ya sa al'aurar dan adam da ke tsugunna ya biya bukata ita ce a fuska, dubararsa a fuska, al'aurar shi a fuska, baki shi tukunna a wajen dubara, ta yana za a ci abinci. Ko muna gane karatu? Wannan ababun abin da ya shafi waje, ballantana kuma abin da yake ciki. Wa idza sallama min as-salati qala, idan nabi sallama daga sallah sai ya ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu, Allah ka gafarta min abin da na gabatar lifuffuka, wa ma akhartu, da abin da na jinkirta ban ma yi ba daga baya zan yi, wa ma asrartu, Allah da abin da ya boye, wa ma alantu, da abin da ya bayyane, wa ma asraftu, da abin da na ketara iyaka wajen yi ne barnar yin sa kenan, wa ma anta alamu bihi minni, Allah da kuma abin da ka ma fi ni sai na zinubaina. Wannan duka manzo Allah ba fa yayi bane, ba yana yi bane, annabi yana yawa ya koyar da mu tarbiyya. Mu ai masu zunubi kace ne ai, ulai ibadal ladina asrafu ala anfusihim, mu kan masu zunubi ne kace ta ko ina ma, ƙetar iyaka a wajen laifi, sai dai ko Allah ya fi bayi. Antal muqaddim, Allah wanda kai ne wanda ka riga yi kowa, wal muakhir, Allah kai ne kuma kowa zai tafi ya barka. La ilaha illa anta, babu an bauta bisa dacewa da jinta sai kai kadai ya Allah. Wannan addu'ar wasu daga cikin malamai kaman tana cikin sahih Muslim, Imam Muslim ya rubuta daga Abi Hurairah still, bayan Ali bin Abi Talib ya ce manzo Allah yana yin ta ne a sallar dare. Wayannan addu'o'in ba a sallar
fara'id ba sallar farale ba sallar dare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. mu yi wannan hadisin sai mu tsaya ko. حديث 761 حدثنا الحسن بن علي حدثنا سليمان بن داود الهاشمي أخبرنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن الفضل بن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب عن عبد الرحمن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة سيدنا علي كشاهد من زال يتاشي زي صلى المكتوبة صلى فرلا كبر النبي صلى الله عليه وسلم سي كبر ورفع يديه النبي سي دغا hannayensa guda biyu hadwa mankibaihi dadan kafadunsa wa yasna'u mithla dhalika manzala yana aikata kwatankwacin haka idza qada qira'atahu idan ya gama karatunsa wa idza arada an yarka haka idan manzala ya so yi ruku zai daga hannu wa yasna'u idza rafa'a min ruku'i sannan manzala yakan daga hannu idan ya tashi daga ruku'i wala yarfa'u yadayhi fi shay'in min salati huwa qa'id manzala bai daga hannunsa a wani abu na sallar sai yana zaune mun hadisin a baya kun tana min sha baya wa idza qama min as-sajdatayn idan manzo Allah ya tashi daga raka'a ta biyu kun tuno shi just last week kai idan manzo Allah ya tashi daga raka'a ta biyu shiga ta uku rafa'a yadayhi annabi na daga hannayensa kadhalika irin yadda daga hannaye lokacin shiga sallah wa kabbara annabi yakan yi kabbara wa da'a annabi sai addu'a na hawa hadisi Abdul Aziz fi du'a'i irin kwatankwacin hadisin Abdul Aziz da muka karanta bin Abi Salama da ke saman nan fi du'a'i yazidu wa yanqusu akwai wasu ƙare-ƙare da ya kawo ta wannan ruwayar akwai su rage-rage walam yadhkur amma bi ambaci inda manzo Allah yake cewa wal khairu kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilayka duka alkhairi daga gare ka suke Allah shari ba a jingina maka bai kawo a wannan ruwayar ba wannan hadisi ne hasan yaran ne fito jama'a ka fito daga sallar yaje waje sallar wannan ruwayar na daga cikin hujjul misal ismi ne rike yake ganin cewa a kowace raka'a idan mutum na sallah shi kadai a kowace raka'a yana yin da'ul istifta an masa tambaya ne ga mutumin da ya zo ya samu limamin sai yana zaman tahiya kaga in ya zo zai bi limamin a tahiyar ai yawwa idan ya bi limamin sa a tahiya yanzu limamin sa yayi tahiya shi ma yayi tahiya limamin sa yayi sallama shi zai miƙe kawo sallarsa da ta kwace masa in raka'a hudu zai kawo hudu haka ne to saka zama misali sai min shin yanzu a wannan gurbin da ya riga yayi kabbara ya shiga sallah tahiya ta biyo bayan kabbararsa shin ya tashi yana dami da yayi da da'ul istifta ko bai da wannan damar an fahimci tambayar yawwa asali ga da'ul istifta tana biyo bayan kabbaran harama ne to shi kuma yanzu da ya kabbara haraman zama yayi tahiyya yayi salatin annabi addu'a sama misali da ya tashi yanzu zai fara sallar shi shin akwai damar da istiftah ko babu ithami sai yace yana da damar yayi yace akwai malaman da suke ganin ma a kowace raka'a akwai damar da istiftah wannan hadisi shine hujja kagan kula yace wa idza qama min as-sajdatayn in ya tashi daga raka'a ta biyu shiga ta uku rafa'a yadayhi kadhalika wa kabbara wada'a sai addu'a kun fahimci karatun irin addu'ar da muka ce tana hadisin Abdul Aziz da ke sama kenan da wawul istifta din yana sake ta a raka'a ta uku kenan in ya tsewa ta uku a sallah yana sakewa wa yaqulu inda sirafi min as-salati idan kuma ya gama sallar sa annabi yakan ce Allahumma ghafirli zai ce Allah ka gafarta min ma qaddamtu abin na gabatar wa ma akhartu da abin da na jinkirta ban yi ba ya Allah tukunna wa ma asrartu da abin da na boye wa ma alantu da abin da na bayyana anta ilahi Allah kai ne ubangiji na la ilaha illa anta Allah babu wani bauta bisa dacewa da cancanta sai kai kadai ya Allah to sai mu tashi hadisi na 662 insha Allah Allah ya sa mun dace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid alaikum assalam Sheikh Al-Barnawi raka'atai ne ai shi yasa ka zo satin da ya wuce